Ku danna mana subscribe a tashar Ta Kowa TV. Haba bazuka. Yaya? Dan Abun ce fa. ita ce mana. Allah ya tani. Kawai abin da ya kamata a kai shi a rufe shi bayan kwanaki da yawa. A fito da shi. Ba ga cikin na kara kumburi ba? Na faɗa na ƙara a gidan Badamasi a tashi lokaci yayi. Ya ilahi ya ikiwa ne, hankali da yawan bayani, ma'aikata suka tambaye ni, alaba da lada. Jirgin fitan talakawa, jirgin ruwa da tangal-tangal da ke zubu da maza, kutu-kutu na ke mugun yice. Bance ba na turnike tsohuwa da hayaki, kashin burburi na ke kawanya yara sun gani suna waso so manya sun gani suna futubol da ni dan mai riga sani na ba sanin halina ba gidan Badamasi. In baka sanni ba na cuce ka sai na gane alama ni amanar dan kwambo. Haka ne. Ni amanar indiye, ni amanar kulwata. Bishan shi bai bar zumunci ba. Yaya. Amashi. Ni amanar ba. Ku ba mu igiya. Allah. Kamar riga ta. Kawo igiya. A kawo igiya. Ku kawo igiya. Dan wanka na mari maka da kamar riga.